a magana akan shiga takarar sarauniyar kyau a musulunci, wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. A ita wannan Shatu Garko mun yi bincike an ce musulma ce, kuma sannan yar Garko ce, ba na yar asalin jihar Kano ce, garin da shari'a take aiki, hizba take aiki. Da haka za mu gayyaci mahaifanta mu sanar da su illar yin haka, don kada ta zaci cewa yin wannan abun halag ne ta ci gaba da yi ko wasu su koyi da ita. An yi wa shehin malami a Dr. Mustapha Saba'i rahmatullahi alaihi an masa tambaya akan wannan, kai tsaye ce ai wannan shiga irin wannan wato kacici ko kuma shiga gasa ta sarauniyar kyau, ya ce baya halatta. Ya ce saboda na farko dai ana keta alfarmar musulunci a ciki, sannan ana bayyana al'aura a ciki, sannan ana karfafa su ‘ya'ya mata, ana ƙarfafa gwiwarsu akan su fito ba tare da kunya ba, wato a koya musu rashin kunya. Yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi kira ga matan muminai, inda Allah maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin suratul ahzab, yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurur rahima. Kira Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, saƙo ne kulle azwajika, ka faɗa wa matanka wa banatika da ‘ya'yanka wa nisa'il mu'minina da sauran matan muminai, duk wata mace mumina ta shigo ciki, cewa me yudnina alaihinna min jalabibihinna, su rika rufe cikin su rab. Yace zalika adna, wannan shine yafi kusata an yi urabna, a gane su cewa mata ne masu mutunci, fala yu'zai, ba za a cutar da su ba, sabanin idan suka fito tsirara. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara kira, yace a gaya wa matan mu'mini wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa yudribna bi khumurihinna ala jiyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har izuwa karshe. Ma'ana ka gaya wa matan mu'minai, ke baiwar Allah a matsayinki na mu'mina kina cikin wannan sakon, cewa su kare, su rufe ganin su daina kalle-kalle wanda zai tayar musu da hankali, sannan su kiyaye farjinsu gaban su kar su fada fahisha ta zina, sannan su sa mayafi su rufe jikinsu gaba daya, sannan kada su bayyana kwalliyarsu ko adansu sai abin da ya bayyana daga ciki kamar fuska ko hannu ko kafa, sannan su sa mayafi su rufe jikinsu gaba daya, sannan kada su bayyana, aka sake cewa kada su bayyana adansu ko kwalliyarsu sai ga wayannan mutane, sai ga mazajensu, sai ga iyayensu, sai ga 'ya'yansu, har dai zuwa ƙarshe. Wannan yana nuna cewa illa ce babba, ya mace a matsayinta na mumina musulma ta fito da irin wannan. Kuma in dai alfasha ce, in aka yi wannan abin, Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahisha fil ladhina amanu, sai ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Kun ga mutanen da suke so a rika bayyana alfasha, a rika fito da tsiraici, shine alfasha wadda za a gani kuru-kuru a cikin waɗanda suka yi imani, su nuna wa waɗanda suka yi imani cewa su shigo su wannan, Allah ce to suna da azaba mai raɗaɗi. Yace tun daga duniya har lahira, tun daga duniya Allah zai jarrabe su, sannan a lahira ma Allah madaukin sarki zai jarrabe su. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawm al-qiyamah, sai ce al-aqu liwalidayhi wal mar'atu al-mutarajjila, sannan wadda yus. Mutane guda uku Allah ba zai dube su ba ma ranar alkiyama, balantana ai masa rahama, duban su Allah ba zai ba. Na farkon sai ce mai saba wa iyayensa, na biyu sai mu ce mace mai kamanceceniya da maza, ita kullum ta fi so ta kamanceceniya, in ka ganta sai ka ce namiji ne, shigarta, maganarta, tafiyar ta, komai. To wannan matar. Na ukun su shine da youth, mara kishi, shi ba ruwansa da kishin matarsa, ba ruwansa da kishin ƴaƴansa, za ta iya shigar da ta ga dama ta fito, za ta iya abin da ya ga dama, shi ake kira da youth, wanda kuma annabi alaihi salatu wasallam ce kallon su ma ranar alkiyama Allah ba zai yi ba. Don haka muna ta jin labarai iri-iri cewa a yanzu matan ƴaƴanmu mata sun fara fitowa su ma su yi irin waɗannan abubuwa. To kada wata ko wani ya ga wannan abin an yi shiru kamar abin kirki ne. To a tsari na doron shari'ar musulunci haramun ne mace musulma ta fito ta ce a gwada ta a matsayin sarauniyar kyau. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kada mu samu ƴaƴanmu su fada cikin wannan. Kai kuma matsayinka na uba, in ka gani kai shiru to ka zama da youth. Kai kuma makoci, in ka gani kai ma kana da damar da za ka yi magana, kai shiru kai ma bala'in ne. Muna fatan Allah ka kare imaninmu, ka kare mutuncinmu, ka kare addininmu, ka kare tarbiyyarmu.